Yau mun zo karkarar ɗan Funtuwa, jihar Zandar, inda za mu muhawara bisa kan auren gaggawa. Yawa sanu zan dai. Daga gona ake? Wallahi daga gona nake. To irin tauran ne kai ko? Wallahi wani ɗan noma na ne da wani ɗan tono na a cikin wannan miyar tau. Eh. Shine na je na ɗan nome na cikin miyar na nome. To. Rahila je ko? Rahila je na ɗauko ruwa. To madalla. In yi wa ruwa. To an. Salamu alaikum. Assalamu alaikum assalam. Sanni dai, sanni mai gida sanni. Haba. Ai sha urana. Haba. Yau aikin arbi yayi. Na kai ranar tarihi su aiki. To madalla. Na gida ya gona. Haba gona ho bana alhamdulillah. Waken nan yayi diya. Ai gona bana ta yi kyau. Hatsi ma yi kyau ko? Da hatsi da gaba daya. To. Gaba daya suna nan kaca ta sun yi kyau. To madalla. Kawai sai. Gona alhamdulillah. Kawai sai roro. Sai roro wake nan gaba. Bana tunda damuna ta yi kyau. Wake da gujiya da haɗi komai yayi kyau. Kawai bana ɗaushiya tunda ta samu masoyi shirya za a yi mata arme. Ni ma ina tsara a hudda ta daga lakwalkin wannan a mata arme. Ni wannan lakwalkin dama ba son ta ba nake. Tunda ka ga yar gidan ta gan masu attace. Tun ba ra'an mata. Diyar El Abba masu attace tun ba ra'an mata. Kuma ni ko amfanin lakwalki wannan ban gashi ba. Kawai a hudda ta a mata armenta. Ko ya ka gani? Uwar gida tunda shawarar da na baki ke ma kin gamsu da ita. Kawai ɗaushiya bana kawai sai mu shirya ma mata arme. Nema abu kan shawarar mamma mata arme kawai. Kawai a mata arme. Ah, bana kawai wannan lakwarkin hudda ta zami. Kawai arman ta zama mata. Yi haka dai ya kamata. Ga masoyanta. Idan ta ta samu masoya za mu barta. Da yi kyau dai. Dan so ba ta an masa arme. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dausiya lahi a cika zo a gaggauce. Wai na zo gida ne na ji an ce za mun aure. Dausiya za ta je wajen wadakinta. Dausiya armewa, arme tika ce barin ƙare yanzu na ƙare aiki barin tashin jiyan wanke hannuna in je in sami iyayen naki in ji. To na koma gida sai an jima. To ni ma ga nan zuwa yanzu zan wanke hannuna ne zan yi na ƙare aiki zan tantar da iyayen naki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. To, sai ba bismillah. Ni alwaraka kike? Bismillah wallahi. Zainabu mun lahiya ku. Lahiya lau sai ba ina wajen ku. Lahiya lau. Wajen ku lahiya. Lahiya lau. To madalla. Ya zazzabin wannan damuna? A zazzabi bana ai da sauki da ana shiga gidan sange da an ga gidan saboda da an gaggane. Zainabu gurin ku nazo ne yanzu dausiya ta iska yanda wani zance tace za ku mata aure bana. Eh da ni da babanta muka yi shawara za a mata harmi bana. Kakan bana Allah ya nuna mu. Ni ko gani nake kamar dausiya bata isa ba armi shekarar ta 14 raka ho. Kuma ga tana makaranta. To kuma shawara ai tana gurin babanta sai dai an kira shi an ji yanda yake. Ina so shi kira min baban nata. Baban nata ma iya ciki. A yana ciki? Yana ciki. Ina son shi ma yazo ina son zamu zancen shi ma da shi. To eh haka ya kamata da. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yau manya ne a gidanmu. Wadakin ƴan mata kai. Wallahi. To madalla. Madalla. Sannun ku da zawa. Sannun ku da zawa. Muna lahiya lau. Lahiya lau. Ya gidan. Barka lahiya lau. Ina aiki? Aiki fa lokaci. Ya wannan zazzabin na damuna. Ah zazzabi bana alhamdulillah. Bana tunda an waye mu kai dalilin waye akan wannan muna shiga gidan sange. Eh. An rarraba mu gidan sange. Muna shiga da wannan zazzabin din ga tsabta muna yi. Maman gurin ku nazo. Yanzu dausiya ta je ta same ni. Ta ce tana lakwalkinta za ku hudda ta kuma ta aure. Dausiya yarinya ce karama. Kara 14 za ku hudda ta daga lakwalkinta tana san lakwalkinta tana karatu tana kokari. Za ku hudda ta daga lakwal kuma ta auren gaugawa. Ku mi ba da ita. Ha ga ya muku yo. Ta ce ta zo daga lakwal ta ji kuna zancen ta rabe ta ji. Eh wannan maganar da ta je miki da ita haka nan ne. Kware ku an yi haka. Gani muka yi damunar ta bana alhamdulillah ta yi kyau kenan ya kamata nake zai uwar ta shawara mu mata arme a dalilin wani ne nake zai uwar ta shawara mamman ni a gani na dausiya karamar yarinya ce shekara ta 14 kuma tana lakwalkinta tana kokari
me kamata ba ku mata auren gaugawa yanzu yaro namiji ko mace suna da haƙƙin su ya kamata a ba su kai shekara 18 kafin a musu aure yarinya diya mace ya kamata a kalla ta kai shekara 18 kafin a mata aure alman gaugawa yana bata ƴan mata rayuwar su ya ta ce fada fiyal ko ma diyar ku ce fa mamman bai kamata ba ku taushe mata haƙƙin ta ku takura a rayuwarta ƴan mata da tare da ƴan maza suna da ƴancin da za a kiyaye saboda kyakkyawar rayuwar ƴan mata ya kamata mu bar su jikin su ya ginu kalmu musu auren gaugawa yarinyar da bata kai shekara 18 ba jikinta bai kosa ba auren gaugawa yana iya janyo mata matsaloli da yawa yarinyar da bata kai shekara 18 ba aka mata auren gaugawa yana iya sa ta yawon duniya shine karuwanci tana iya samun yoyon hutsari in ta samu yoyon hutsari mijin da take tare da shi ya guje ta ya tsane ta a kawo ta gida kuma uwayen nata da kuke tare da ita kuna jiya har ku kai ku tsane ta kafin ta bar duniya kuma yana iya sa su ta rasa rayuwarta ma wajen aihuwa me ya kamata uwaye su yi don su kare ɗiyansu daga auren gaggawa uwaye su taimaka ma ƴaƴansu mata don yin kasuwanci saboda biyan bukata kansu kuma da na iyalinsu uwaye su bar ɗiyansu ƴan mata su yi karatu har su kai aƙalla shekara 18 kafin a yi musu aure kuma yarinya kafin a mata aure ya kamata a ba ta abinci mai gina jiki mai sa kuzari wanda an mata aure ma ta kai shekara 18 an mata aure ma wajen aihuwa ba a samu ba matsala abincin da ya kamata a ba ta abincin da ya fito daga hanyar dabbobi kamar kwai kihi sinama da sauransu akalla abincin nan a ba ta so 2 zuwa so 3 a sati kuma ka aika sa su aikin da zai takura musu mai yauni wajen rayuwarsu me ya kamata ne saboda kalmu a diyan mu mata arman gaugawa ya kamata mu sa su lakwal su yi rogon karatu mai nisa har su isa arimi lalle sai ba magana nan da kika gaya min tana da muhimmanci kwarai kwarai da gaske ƴan matan da suke da ciki kuma suna yayyan hutsari me ya kamata a musu wannan kiri za kashi ne dan kar su mutu wajen aihuwa ya kamata a kai ta awon ciki akai akai kuma a biwa mijinta shawara da ya taimaka mata ta aihu a gidan likita a sai ba ashe shine ba mu gane ba muke yaya rakankanan arman gauga su da samun matsala wajen aihuwa gaskiya sai ba wannan labarin da kika ba mu mun gode mun gode da labarin da kika ba mu saboda mun matsa da ba yara arman gauga nan mun gode kin waye mu kan mu abu sakan haka nan ni ma na gode da shawarar da na ba ku ka dauka na gode yanzu ku tashi mu tafi gurin mu shan kiwon lafiya ya ƙara ba ku cikakken bayani akan bisa auren gaugawa kuma dalla ni uwaye ya kamata su yi don ƴaƴansu mata su yi karatu uwaye su sa ƴaƴansu mata makaranta uwaye tare da malaman ƴaƴa mata su bi karatun ƴaƴa mata akai akai uwaye su bar ƴaƴansu mata su yi karatu har su kai shekara 18 Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam mamma. Barka almajirin malam. Kaje. Kina zuwa nan dai. Barka. An gun lafiya. Lafiya. Barka lafiya. Barka. Ina aikin malaka. Aikin wasai. To madalla. Ya noma ke. Wallahi da gaggewa nake. To madalla. Madalla. Lafiya nake ganin ku haka. Yawwa rafaduwa ta zo daidai da zama. Dama gurin mushal likita ne za mu je su ganshi. Dausi ya dazo ta zo mun dazo da wani zance. za su mata aure shine za mu kai wajen mushar likita ya waye masa kai bisa kan auren gaugawa dausiya kuma da ba lakula ba take eh lakula take lakula take ta mi shidda ma take ta shidda kuma da mi za mu ta arman gauga a mu ka san wa alada al'adan ka san yanda arme yake tun yarinyar da ta kai shekara 14 ya kamata a ce an mata arme ka duba waka ga kawayenta ma din an musu arme yarinya kamar dausiya a ce ba a mata ba arme shekara 14 yarinya a gidan an shigo da ni da ita ya kishi ya ai ya kamata kamar dausiya a ce a shekara 14 an mata arme yo ai malama diya ba arman bane matsala abu saboda abin da zai biyo baya har akwai wani abin da zai biyo baya malaman mamman matsalolin su ne kamar yoyon hutsari
tana sawa daya mutu ko uwa ta mutu ko kuma a mata fashi yanzu barama annan wannan makubutan namu ya kai bai kai barama anan anwa wata fashi kana gani yanda ya kaita ga halaka da ita da dan nata bayanin da ka muni na gamsa kana iyo yuwa akwai kamshin gaskiya a ciki karinya ya kamata a barta ta yi lakwal dan ta taimaki kanta ta taimaki iyalinta da ma iyayenta zuwa gaba wannan bayanin da ka muni na gamsu da shi mun gamsu gaba ɗayan mu da ni da uwar gida kuma zamu wayewa kai wani kai ma a bisa kanshi saboda zamu barta ta ci gaba da karatunta har ta kai wani lokaci ma ta kai har ta wuce shekara 18 ma kana mu mata almanta to wallahi amina miki godiya sa ibanan zan ce mun gode na da wasiya almanna na bana da yi mata zami amma tunda kika kawo ta je ta miki kuka kika zo kika gaya mu kama kin galgade mu kin mun mu fada mun ji mu ma mun gode mun ji dadi kawai barta zami ta ci gaba da lakwarkin ta har tsawon shekara 18 makomi yaro ai shine kowa ne to ma da na gode da na ba ku shawara ku dauka to ma da lana aiki an ji dadi shi to sai an ji mu ina kire da yan uwana maza a bar yara su yi ci gaba da karatun su an kwa Armenia ai kabarin sa har lokacin da kai suka isa Armenia a musu saboda su yara incin su ne a bar su yi karatun su na lakon kuma an zama musu Armenia ya kamata a ce mun shawarce su saboda domin mu ba su incin su ne da kai mamu a shawarce su mu gaya musu su ma su ba da yardar su ina kira da yan uwana maza da Allah mu bar su yi kakaya shekarun da ya kamata su a musu arme kamar shekara 18 mace ta kai har shekara 18 kana a mata arme ni ma na ji dadi na gode da iyayena suka bar ni zan ci gaba da lakwalki na ji dadi kuma na gode da iyayena ba za su mun aure ba sai na kare makaranta ta sannan he na ida shekara 18 na gode a uwar daki na a matsayina na uwar daki na gode da kiran da nake wa iyayen yara suna daukan shawara da nake ba su ina kira da babbar murya ga sauran uwayen yara da in sun ji wannan sakon da na bada su yi koyi da abin da na faɗi musu